To alhamdulillah jama'a kun san abin da yake faruwa a Abrikos kuwa a yanzu nan ko kuma in ce tun safiyar jiya tun daren jiya har zuwa cikin daren nan a labaran da yake zuwa mana ƙananan sojoji sun fusata sun kutsa babban birnin Abrikos wanda suka kwana suka yi ni suna ba ta kashi da wannan sojojin ƙasar wanda an kashe rayuka da dama har an samu nasarar kashe Chief Army Staff wato shugaban sojojin ƙasar gabaki ɗaya wanda ƙananan sojojin nan suka harzaka suka zuce suka nufi gidan shugaban ƙasa a yanzu haka ba a san inda Alasan Watara yake ba a yanzu dai magana da muke gaya muku juyin mulki ya tabbata a wannan babbar ƙasar ta Abrikos hakan ya biyo baya ne inda ƙananan sojojin ko kuma ce inda 'yan ƙasar suka gano cewa wa'annan 'yan ta'addan sama da 2000 da aka tura su cikin Jibo wadda take ƙasar Burkina Faso wato an rene su ne a cikin wannan ƙasar ta Abrikos kuma an ba su makamai ne aka tura su wannan ƙasar ta Burkina Faso wanda suka yi samu ɗan nasara na kaɗan wanda daga baya gwamnatin Tarawuri ta samu nasarar fatattakar su ta kama na kamawa inda a tambayar da ake musu an samu 'yan ƙasar wannan Venezuelan da kuma 'yan ƙasar Abrikos wanda an rene su ne a wannan ƙasar kuma daman already ita wannan kasar ta Abrikos akwai sansanin sojojin American da sansanin Faransa wanda duk wani bayanan sirri da wani kitimurmura da ake kulla Ibrahim Traore ya taso ne daga wannan kasar ta Abrikos wanda kananan sojoji ne wanda muke gaya muku cewa idan kuka so za ku iya yin irin abin da ya faru a yanzu a Abrikos wanda su ne suka harzuka suka tara motoci suka ɗauki bataliyan motoci suka nufi wannan babban birni inda shugaban kasar yake inda suka kwana suka yini suna ba ta kashi suka samu nasara ko suka kutsa gidan shugaban kasa a yanzu haka Alasan Watara ba a san inda yake ba kuma a yanzu haka Chief Army Staff kamar ka ce Christopher Musa an ga bayan shi a Abrikos ba a yanzu haka kuma yan kasar sun fito suna murna kuma a yanzu haka an gama juyin mulki a wannan kasar kuma hakan ya biyo baya ne bisa irin tonan asirin da Alasan Traore da kuma shugaban kasar Mali da na Niger yanda suke wayarwa al'ummar Afirka kai akan cewa su farka su rabu da wannan turawan zalunta su suke yi a yanzu dai haka akwai kasashe kusan guda uku wanda suna kokarin jawowa su jone da wannan kasar ta Burkina Faso da Niger da Mali musamman ma hadda Senegal a ciki don su ma yanzu haka sun fitattaki turawa kuma sun raba duk wata alaka da take tsakanin su da turai kuma a yanzu haka ita kanta Abrikos din nan ta dauko hanya ya ku yan daudin Najeriya muna fa kallon ku kuma kuna ganin abin da duniya take ciki mu mun tabbatar da cewa duk wani matsalar tsaro ku ne sila in kun ga dama za ku iya canjawa kamar yadda ake so kamar yadda aka canja a Abrikos idan kuma kun ga dama za ku ci gaba da bari ana kashe yan uwanku da danginku kuna tsaye kuna kallo saboda haka jama'a a sa Abrikos a cikin addu'a dai a yanzu haka ta yi free ita ma ta dawo hannun mazaje ba nugu-nugu ba munafurce yanzu dai da kaɗan ana matsar da su ku kuma muna kallon ku idan kun so ku gyara in kuma da ku ne ake haɗa baki ake kashe arewa to za mu gani Allah ya sa mu da